Kaga wani ɗan iska, kaga wani tantiri. Wannan ƙaramin ɗan iska ne ya zo a jan kuɗi na biyu wannan zan kaɗe ɗiyar budurwa ɗan gurin ba kana ganin ta sha gurin maka. Ba ta lafiya haka. Tun da na tawo yake biyo ni wai dama ba na fesa turare. To fesa kike? Kai ma ba fesa kake. Ya mu da kuma bawan Allah za a ka wannan zan kaɗe ɗiyar budurwa ta ci wanka ga kan gurin maka zan kaɗe ɗiya da ita. Fesa take? Kai ma ai ba fesa kake. Na kana cin bana fesa tunani. To fesa kake? A nan za ka yi. Fesa kake? To ba za ka ita ma ba ta fesa. Yau zan yi magani. Kai! Allah ka yawo, dan Allah ka yawo. Wallahi tana fesa. Ba ta fesa. Tana fesa. Kina fesa. Allah ka yawo. Ya hakuri dan Allah, Allah ya baki hakuri. Allah Yau sai Allah ka ya hakuri.